Jagoran NNPP na ƙasa Dr. Rabi Musa Kwankwaso bai amince gwamna Abba Kabir Yusuf da mukarrabansa su sauya sheka zuwa APC ba. Kabir Adamu Kofar Ruwa jigo a ɗarikar Kwankwasiyya ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labarai a Kano. Ya gargaɗi gwamna Abba da sauran masu mara masa baya da su canza shawara, yana mai cewa babu abin da za su samu a APC. Ana ci gaba da cece-kuce tsakanin mabiya ɗarikar Kwankwasiyya yayin da jita-jita ke ƙara cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka daga NNPP zuwa APC ke ƙara ƙarfi. An tattaro cewa jagoran NNPP na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi Musa Kwankwaso bai amince gwamna Abba ya sauya sheka zuwa APC ba. Ɗaya daga cikin jagororin Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano, Kabir Adamu Kofar Ruwa ne ya tabbatar da hakan a wata hira da Freedom Radio ta wallafa a Facebook. Kwankwaso ya amince Abba ya tafi APC. Kabir Kofar Ruwa ya yi ikirarin cewa yana magana ne da yawun madugun Kwankwasiyya kuma babu sa hannunsa a wannan shiri da gwamnan Kano ke yi na haɗa kai da APC. Sannan ya gargaɗi 'yan majalisar dokokin jihar Kano da na tarayya, kwamishinoni da ciyamomin ƙananan hukumomi da ke shirin bin Abba gida-gida. Jigon ya jaddada cewa duk da taimakon da ya yi wa gwamna Abba baya buƙatar komai daga wurinsa, yana mai nanata mubaya'arsa ga Kwankwaso. Jigon NNPP ya gargaɗi gwamna Abba. Kabiru ya ja kunnen gwamnan Kano da cewa da wahala ya ci zaben fidda gwani a APC idan har ya canza jam'iyya saboda kurayen da ke hangen kujerarsa a jam'iyya mai mulkin ƙasa. Maganar da ake yi ta gwamna Abba zai koma APC babu sa hannun jagoranmu injiniya Rabi Musa Kwankwaso, wanda ya ga zai bi su je su ci daɗi lafiya. Muna muku Allah ya isa kuma ba za ku yi nasara ba. Jam'iyyar APC da kuke ƙoƙarin tafiya ba sa hannun madugu Kwankwaso kuma babu umarninsa. Sannan ina tabbatar muku da cewa ba abin da za ku samu a jikinsu, ba zai ci muku zaben fidda gwani ba. Akwai yiwuwar ba za su iya cin zaben fitar da gwani a APC ba, daga shi gwamna Abba har waɗanda za su bi shi. Don haka ina ba ku shawara mu zauna a NNPP mu yi wa jagora Kwankwaso biyayya, in ji Kabir Adamu Kofar Ruwa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.